na wurin? Fitsari gani. Fitsari? Ni na ne ka boyo. Jika polita ce. Oh, doja ce haka nan. Ka gani? Wato ana turo ka makaranta ka zo soja. Wallahi mu je wurin ubanka. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. An algawar kai ne? Ana kuwa kai ne a nan niya? Wallahi ko wuce haka ta yi go? Wallahi shi ne nake to kuma mu ɗaya wani Shi ya ce a canza shi. ka san ni yaro na in yi karatu ya kiran so ni ka yi in yi abun ga ka san shugaban ƙasa nika so ya zama ko gwamna. Shugaban ƙasa? What? Kai ba ka ce dan ɗan ka soji haka so ya zama ba? Wallahi kuma shawarar da nake annan so nake da ya gama karatu ne ya kai shi ake so. Wallahi da ya zama soji kaga sai ya zama mai rihe mai yaro na baya. Wallahi ba yadda. A ba ka yadda. Wallahi ka san ba ta yi wa ɗana yadda. Wallahi sai ka yadda. Wallahi karya. Wallahi sai ka yadda. Kada an tashi. To karya haka dan ubanka. Goro ba shi mai guda. Kai what? Ya za ka ce yanzu nan ne abin da nan ku yabbi ta gaba na wuce he da masta ma ne yadda yawa a makaranta ana ce ana buki na children day ko kare aka ma wallahi da baya za ka kace da kewa yi wallahi dan ka kare aka ga kin da ne baka ba karatu yake ba balle ka ce uban ka da cikin ranar ga wallahi sai na tafasa shi uban ka za ka ci yaron kai Wallahi tsere kewaye. Kaga dai da in ma tabbata da dahuwa shi dan uba ne hada kudin makarantar an sa garin kudin makarantar suke wallahi lugu da gare na sani ina kudin makarantar suke Yarinya ta ni sai mahoriya. kai ko na uban nan kai na rani da Allah sai kai ina wannan goro wani nan ne an sharin ga komai shi da dan dakar za soja a samu a mai kariya ko an kuce a mai wanda shi. Kada yanzu dan dana shi ya so da shi da cin uba ne. Shi dan uba ne ta yau an ga wa mallan na kowa. Allah